Kuzo sauki investment zaɓin kowa. Kuzo sauki investment zaɓin kowa. Tamfashe da leshe akwai na alfarma. Kuzo sauki investment zaɓin kowa. Tamfashe da leshe akwai na alfarma. Najeriya har da kasashe ku zo ga kaya. Sauki investment ya tanadi kaya na fita kunya. Sauki investment ku yi marmaza ga kaya. Sauki investment ya saki bananzan kaya. Sauki investment kaya kamar kyauta ka sai biyu a baka daya. Sauki investment Kuzo sauki investment zaɓin kowa. Tamfashe ina kuke masu siyan dila, ina kuke masu siyan daddai. Ko ina kuke za ku yi oda cikin sauƙi dai. Sai kaya mota ta kawo cikin sauƙi. Akwatina za ku haɗa su cikin sauƙi. Ina masu bukukuwa kuma ga sauƙi. Sauƙi ya samu. Kuzo sauki investment zaɓin kowa. Tamfashe da leshe akwai na alfarma. Alhaji sauƙi ya sauka ka cancare uwar gida. Sauki investment Kaya ko za ta samu sai ta fito kamar amarya. Sauki investment Na samarin hukuma ku fito. Sauki investment To da 'yan mata ku siya musu kaya. Sauki investment Sauƙi ya sauka shi zai sauke nauyi. Kuzo sauki investment zaɓin kowa. Tamfashe da leshe akwai na alfarma. Ina gayu kuma ku zo gana ku. Kaduna na gaba kamar ku. Ɗan Kaduna na murna don ga Kwatano. Wani bai shi ma na soke. Marhaban muke da bakin mu don ba mu barin sa a baya. Ni ma na yarda. Kuzo sauki investment farashi daidai da Kano. Sauki investment Kun gane kayan ta za ta baku da sauki. Sauki investment Barinza ya sauka kar a bar ku a baya. Ina masu an kuma ku taho. Sauki ya sauka. Da ka zo Kaduna Santira Market suna nan. Bai Amadu Bello kusa da FCMB Bank suna nan. A4 Gombe Road Ibadan State Kaduna State suna nan. Masu siyan dila da masu sari da masu siyan ɗaɗɗai sai su garzayo Alhaji Balarabe Sauki Investment. Duka sai ku neme mu a wannan namba kamar haka 08033196100 ko 08180247510 ko kuma 08028341752 ko kuma 08064490803. Kuzo